Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da kamata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko larabawa. In ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba, kun ji dai ku ’yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba, malamai ko jahilawa, masu kuɗi talakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iƙatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zai mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tafki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai ƙarasa ba. Wani ko na cin abinci, wani sai in yayi barci, wani na fama da kunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba. Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata ko na kan gadonta, za ta zo don zariranta, ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hanata, babu mai ikon tare ta. Masu mulki ko wadata, ɗai cikinsu ba zai hana ba. Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki, in ta zo tilas ta ɗauki, ransu mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, gashi yau ta rungume shi, sai ta zo ta raba ta ja shi, ga uwar bata ko hana ba, ko ta ɗauki uwar ta bar shi, ba ruwanta da tausayin shi, ba ta duban wai uwar shi, za ta ɗau nono ta ba shi, in ta zo ba za ya sha ba. Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko da budurwa, yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shakatawa, ba ko za ta jira biki ba. Mutuwa bara ya shaho, ta buge yaro da tsoho, ta kaɗe kuturu makaho, wani matun kan a haihu, zai mace ba ko da wai ba. Mutuwa har in ta sauka, a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu kuka, yanzu kaji ana ta kuka, wanda bai hana ɗauke ran ba. Yanzu aya zan karanta, ‘yan uwa kowa ya ji ta, sai ku gane ma'anarta, yadda kowa zai fahimta, ba na bar ta a dunkule ba. Aina ma kuntum ku gane,
yudrikumul mautu kune ai walau kuntum mutane fi burujil can daban ne yan uwa ban karasa ba ma'ana Allahu ya ce ko ina ne kun kasance za ta zo muku kar ku mance mutuwa Allah samu dace kan ta zo mana duk mutu ba kun ji dai zance na aya gaskiya ne babu ƙarya ko ina ne kun ka ɓuya za ta zo muku sai ku shirya ba shirin shan magani ba ga misalai mai kulawa mursalai haka annabawa ashabu da auliyawa sun wafati da daɗewa musuwa ba za mu je ba in kana ji ne da kanka da isa ko dukiyarka ko yawan mulki gare ka can a baya akwai gabanka ya wuce bai dakata ba in yawan bauta gare ka rabbi yayi wani kan ayyuka wadda yin bautar ya fi ka ɗaukakar ya sha gabanka ya wuce bai ko tsaya ba mun ji tarihi da ƙissa annabin Allah da kansa wadda babu mutum kamar sa Mustapha an zare ransa yawaninsa ba zai mace ba wadda zaɓi an ka bashi shin a ɗauran ko a bar shi ɗaha don jarumta karshi sai ya zaɓi a zare ran shi bai bukaci ya dakata ba ɗan uwa bar shiri ya faɗi kyalacin naman faranti yadda annabi ya yi wa fati babu mai ikon sabati duniyar nan bai wuce ba da uwa da uba gare ni sai uban ya mace ya bar ni tun ina ƙarami ku ganni sai uwa na ta riƙe ni har na girma ba zan rufe ba sai na girma gaban uwana sai ta kyautata rayuwata har ta man aure da kanta gashi yanzu na rasa ta ban samu kamar ta ɗai ba duniyar nan ba kamar ta shi yasa ina tuno ta yadda ta yi mini tarbiyarta sai na ce Allah jikanta sa ta can jannatu rabba gashi yau na samu kaina ba uwata ba ubana sun ɓace wa ganin idona to ashe wata ran na zai mace ba ko da wai ba yan uwa in kun fahimta duniyar da muke cikinta dole kowa za ya barta babu mai ikon suturta wai ya ce ba za ya kau ba ɗan uwa barin ɗagawa don ganin ka samu baiwa bar ganin ka zarce kowa mutuwa na kewayawa babu inda ba za ta je ba ran da do aka zare ranka yan uwanka suna ta kuka wadda bai dawo da ranka ai su ce Allah jikanka ba su dinga kururuwa ba burinsu kawai a kai ka a saka ka a kabarinka sai su zo kan dukiyarka sai rabo ba mai tinoka sai ka ce ba su san ka da ba da kana mulkin gidanka yanzu ba mai girmama ka babu sauran ba da doka mata ‘ya'ya har da jika sai ka ce ba su san kaɗai ba alhajin Allah kamar ka mai cika da isa ya taka gashi yau likafaninka
ba a sa shadda a ɗinka sai farin alawai ya duba. Kaga tarin dukiyarka ba ta amfani gare ka, duyawar motan gidanka ba a kai ka amar sidinka sai ka ce ba ta kace ba. Ɗan uwa dai kar kamance duk kuɗin nan naka nace, an yi magata fitacce sai a ɗau motar itace a saka ba marsidin ba. Matukar sun girmama ka su gina kabarin ganaka, daga nan sun sallame ka, ko ziyara in gaya maka sai su shekara ba su je ba. Duba duk girman gidanka sai ya zamkan gorashinka, wadda baya shiga da ranka sai ya aure sahibarka ya shige ba a marhani ba. Ɗan uwa in an saka ka a cikin kabarin ganaka, ko ina an toshe iska babu mai sha'awar ta yaka, don ku zauna ba da wai ba. Sai a tashi kawai a barka, daga kai sai dai halinka, sai na kirmunkar su sauka su shigo don tambayarka, ko da baka san me ba. Sai a dawo ma da ranka sai su hau bisa tambayarka, in ka amsa sai su barka, sai a yalwata kabarinka ba a bar shi a takure ba. Babu haske babu iska, ba katifa babu fanka, kai kaɗai ne za a barka, sai abinda kawai ka aika zai fito maka ba da wai ba. Kwanciyan nan ko a barka, babu zagi babu duka, kai ta barci dai abinka, wata ranka so ka farka ba da an maka izini ba. To bare kuma babu tashi, ga gumi zafi kafan shi, ba da gingina sam cikin shi, ya ka shirya za ka yi shi baka sa Allah gaba ba. Ka ji dai yanayin cikin shi, gashi ya zama babu fashi, dole kowa zai shige shi, ya kamata ka tanade shi da yawan zikiri da tuba. In gaya muku ‘yan uwana, mun sakankance ganina, sai yawan sabo da ɓarna, kun sani da wuta da janna ya ba mu yi musu tanadi ba. Shugaba kake ko gwamna, ofishin nan na ka auna, wadda kai ka shige ka zauna, sai ka ɗau biro ka zana, kai zaton ba a sani ba. In tuna maka kar ka manta, kar ka yarda ka shirya cuta, ko ka ɗance kar ka yi ta, in ko kai to an rubuta ba fa gogewa ake ba. Karkace ba a ganinka, tunda ba a shiga wajenka, sai da yin izini a ganka. To ji Allah na ganinka, gara kibda a ka tuba. Duk abin da kake ka gane, shin na kirki ko tsiya ne, su sunanan ne fa zaune, sun rubuta ko kaɗan ne ba su kyale ko guda ba. ‘Yan uwa ko mai ka shuka, zai fito ka ji babu shakka, za ka girba kai da kanka, ran da ka mutu za ka zana kai da kanka ba da wai ba. Sai ka ce can na yi sata, can ko na baiwa na kyauta, can ko na ci haƙin maƙota,
ka yi alheri da cuta ba ka ɓoye ko guda ba, in ka dubi mu'amalarmu mun sakankance ganinmu, ba mu tausan ‘yan uwanmu, dukiya daga mu diyarmu ba wa kowa za mu bai ba, kasuwarmu idan ka duba ba mu ware haram halal ba, ba mu samri ba riba ba, ba mu bar yan algushu ba, sai ka ce ba za mu kau ba. ‘Yan uwa tunani na lura mun sakankance da nera, burkanmu kawai mu tara, ba tunanin za mu ƙaura, ba mu ɗau mutuwa a kwan ba. Mun shagalta ƙwarai ganina, gashi mun cika cin amana, ga yawan saɓo da ɓarna, saɓuka manya ƙanana yi muke ƙarya da giba. Ni abin da ka bani haushi, ɗan adam san ba ruwan shi, bai kula da abin gaban shi, ko hisabin ayyukan shi, ɗan uwana bai tuna ba. Wanga waƙe ‘yan uwana, na yi don wa'azi a kaina, don ilura na gyara kaina, in rage saɓo da ɓarna, in tuno mutuwa na tuba, don gani nake na shagalta, mutuwa ba na tunota, ban tunanin ya kamarta, na fi kyautata duniya ta, lahira ban ko kula ba.